Haruna ko ɗan nomo. A cikin wannan tsari namu na karantar da ilimomi daban-daban ta hanyar harshen Hausa, a yau za mu yi muku bayani ne akan wutar lantarki ko electricity cikin harshen yaren Faransa ko kuma electricity a harshen yaren Ingila. An gano wutar lantarki kusan ƙarni 26 da suka wuce. Babban masanin nan Tesla ɗan Milichus, masanin kimiyya na ƙasar Girka, ya gano wutar lantarki kusan tun ƙarni na 7 kafin zuwan Annabi Isa alaihi salatu wasalam, wanda Kirista suke cema Jesu. Ya kasance yana goga guntun dutse irin wanda mata ke yin tsakiya da shi a da, a jikin yadi na kaɗa da zalla. A lokacin ne ya ga dutsen da ya goga ga wannan yadin, idan ya kusanto shi wajen wani ɗan abu mara nauyi kamar takarda, sai ya ga yana jan wannan takardai. To a lokacin ne ba tare da saninsa ba ya gano wannan abu. To wannan abu da ya gano, sai a shekara kusan 2000 bayan hakan aka sa masa da suna wutar lantarki. Idan aka ɗauki biro misali, aka goga shi akan kai, bisan kai ga suma, kuka kusanto shi akan wani gashi ko wata takarda, za ga cewa wannan biron yana ɗauka, yana jan wannan gashin. Za a lura cewa yana jan wannan gashin. Wannan shine wutar lantarki a tsaye, ko kuma static electricity ko kuma electricity static. Ainihin tushen samar da wutar lantarki ya samo asali ne daga canzawar kuzarin injin zuwa wutar lantarki. Mafi yawan lokuta ana samar da wutar lantarki ne ta hanyar ruwa masu juya wani injin ɗin yake samar da wutar lantarki. Masu ƙirƙire-ƙirƙire sun ɗauki ƙarni mai yawa don gano yadda ake samar da wutar lantarki. Sun yi gwaje-gwaje da yawa, sannan suka koyi yadda ake samar da wutar lantarki ta hanyar tushe daban-daban a cikin yanayi. Misali yanzu a lokacin da muke, idan muka ɗauka, ana samar da wutar lantarki ta hanyar hasken rana, ana samar da wutar lantarki ta hanyar ruwa masu gudu, ana samar da wutar lantarki ta hanyar ma'adanan ƙasa wanda ya shahi man fetur, uranium, gawai, kuma ana samar da wutar lantarki ta hanyar iska ma. Amma can a wancan lokacin, sai kawai a shekara ta 1800 ne masanin kimiyya na Italiya, wanda ake kira da suna Volta, ya gano hanyar samar da kuren electric ko kuma electric current ya kama ya samar da wutar lantarki. Sai ya ƙirƙiri a lokacin batir na farko na samar da wutar lantarki. Batirin yana ƙunshe da faifai na azurfa
sannan kuma da wani faifai na tagulla. Yayin da a tsakiyar faifan na azurfa da na tagulla aka kawo kwali jiƙaƙƙe aka aza. Wannan shine batir na farko mai samar da wutar lantarki. Ga yadda takaitaccen tarihin samar da wutar lantarki yake, amma za mu ɗan tsallakewa. A shekara ta 600 kafin zuwan annabi Isa ko Jesu, Tesla, wancan masanin na ƙasar Girka, a lokacin ne ya gano wutar lantarki tsaye, wato static electricity ko electricity static. Sannan a shekara ta 1660 bayan zuwan annabi Isa, shekara mai ladiya kenan, an ƙirƙirar injin farko na samar da wutar lantarki. A shekara 1729 an gano ainihin ƙwarar wutar lantarki. Sannan a shekara ta 1733 an gano nau'ikan lantarki biyu, wato lantarki mace ko kuma kuran positive ko kuma positive current, sannan lantarki namiji ne nake nufi, sannan kuma lantarki mace shine ake ce ma kuran negative da faransanci, ko kuma negative current shine lantarki mace. A lokacin ne aka tsayar da doka, shine dokar da babbar doka wadda ta ce mahimman tuhume-tuhume suna hana juna. Sannan a shekara ta 1752 an ƙirƙiri sandar farko walƙiya. Sannan a shekara ta 1775 halittun lantarki. Sannan a shekara ta 1796 aka ƙirƙiri batiri na farko, wanda wancan masalin ƙasar Italiya ya ƙirƙira. Can sun ce 1800, nan kuma sun ce 1796, shekara hudu. Haka ne daman tsarin scientist. Sannan za mu kai zuwa shekara ta 1956 ne aka ƙirƙiro farkon masana'antar makamashin nukiliya da ke samar da wutar lantarki. Madalla, za mu tsaya a nan domin samun ci gaban abinda muke bayarwa. Za ku iya zuwa cikin channel ɗinmu ko shan ɗinmu ku yi abone ko ku subscribe, sannan kuma ku yi like ko ku yi amen abinda kuka tardo. Za mu ci gaba da kawo ilmummuka daban-daban na bisa kan fannoni daban-daban ta hanyar harshen Hausa, domin muna son harshen ya haɓaka, ya kasance abinda ake karantar da 'yan uwanmu cikin wannan harshe suna fahimta da kyau. Domin idan kuka ɗauka ƙasashe kamar India da Japan da China, me yasa suka ci gaba? Saboda ilmummukan da ake karantarwa a cikin ƙasai ta hanyar harshen ƙasar ne, shi yasa suke fahimta da kyau. Madalla.